Jamu mu je don mu ƙaru, ilimin tushe na addini shi ya saka mun ka taru. Khalid Islam Academy ce makarantar ƙwararru wanda yake son basira sai ya taho. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. godiya sun tabbata ga Allah wanda cikin amincewarsa da yardarsa da kaddarawansa ya tara mu a wannan makaranta mai tarin albarka na Madrasatul Khalid bin Walid Islamic Academy karkashin jagorancin Malam Ahmad Tijjani Musa. Zan yi maudu'i ne akan 'yancin mata bayan zuwan musulunci. Hakika mata muna da 'yanci, mun sami 'yanci bayan zuwan musulunci. Hakika mata muna da daraja, muna da kima kuma muna da alfarma. Allah ya tsara mana abubuwa na rayuwa. Allah ya toshe mana duk wata kafa da za a cuce mu ko a zalunce mu ko a dauki alhakin mu. Duk wata tafiya da za a yi na addini, Allah bai bin mu a baya ba. Wanda a zamanin jahiliya ba haka yake ba. A zamanin jahiliya mu ne mafi kaskanci a cikin al'umma. A zamanin jahiliya haihuwar mata abin kunya ne, sai idan aka haife su sai ake kashe su. A zamanin jahiliya ba a ba mu gado, balma muna cikin gado. A zamanin jahiliya tsirara muke yawo. A zamanin jahiliya ba mu da wani muhimmanci a cikin al'umma, mu ne mafi kaskanci. A zamanin jahiliya gado, balma suna cikin gado. Ɗa zai iya gadon mahaifiyarsa, wa zai iya gadon ƙanwansa, yaya zai iya gadon ƙanwansa. Haka ake kwama talin nan, amma sakamakon zuwan musulunci, sakamakon saukan alkur'ani, sai Allah ya fitar da mu daga wannan hatsarurrukan da hasara. Allah subhanahu wata'ala ya ce a cikin suratul nisa'i, hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatil akhi wa banatil ukhti wa ummahatukum allati أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما. sai Allah ya saukar da wannan ayan. Allah ya saukar da wannan ayan ne ya haramta mu maza waɗanda bai halasta su aura ba. Allah sai ya haramta mu maza. To waɗannan haramun ne ka aure su. Yana daga cikin tausayin Allah da rahaman Allah da 'yanci da muka samu. Daman yin kasuwanci ko sana'a wanda ba zai shafi mutuncin mace ba ko addininta. Musulunci ya bamu wannan dama. Allah subhanahu wata'ala ya ce lirijali nasibun mimma iktasabu wa lin-nisa'i nasibun mimma iktasabu was'alullaha min fadli. Kowa mace za ta iya nima, namiji ma zai iya nima. Kuma duk kudin mace ba a daura mata ci da sha da sutura ko magani ta yi wa kanta ba. Wannan yana kan mijinta, haƙin yana kan mijinta ne, ko da a ce ta fi shi kuɗi, haƙin yana kan shi ne. Wannan yana daga cikin ni'ima da Allah ya mana. Kuma ba a ƙa'idance mu mace, ba a yi ma mata iyakan karatu ko arziki ba. Ba a ce idan ta kai wani limit a arzikinta ta dakata daga neman arziki ba, ko kuma a karatu idan ta kai wani mataki ta dakata daga nan. Ba a ka'idance ba a musulunci biyu, ba a yi wannan ba. Mace za ta iya yin karatu, za ta iya yin digiri, za ta iya yin duk abin da ta ga dama ta yi. Wannan yana ga cikin ni'ima da Allah ya mana da 'yanci da muka samu bayan zuwan musulunci. Muna godiya ga Allah da ya yi mu musulunci. A zamanin jahiliya ana wasa da saki, sai ka ga miji ya ce ya sake matar shi, sai ya ga ta kusa gama idda, sai ka ji ya ce ya mai da ita, ya ta mata irin wasa saki haka. Sai a yi irin haka kusan sau 10. Ana mata wasa da hankali, ita bata zauna gidan miji ba, ita bata fita ba. To sai Allah ya ce at-talaqu marratan, saki sau 2 ne. To duk wanda ya saki matan shi sau 2, fa in talaqaha, idan ya ƙara sakinta, fala tahillu lahu min ba'di hatta tankiha zawjan ghayrahu, bai halatta a gare shi ba har sai ta je ta aure wani miji. Sai suka shiga taitayinsu, amma da an ɗauki mata irin abun banza haka. Wannan yana daga cikin gata da Allah ya mana. A zamanin jahiliya tsirara muke yawo,
ba mu da sutura a zamanin jahiliya, sai Allah ya sauko mana da ayan hijabi ya ce mu suturta kanmu. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, kulli azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin, sai ya ce ka ce ma matanka da 'ya'yanka da nisa'il mu'minin. Ba a me yasa wai ba a ce wa nisa'il wa muslimin ba, me yasa ba a ce nisa'il musulmi? Saboda ba kowace musulma wacce za ta iya sa hijabi. Me yasa hijabi sai mumini? Duk wanda kika ga ta iya haƙuri da wannan zafin ko rana ko da sauransu ta iya sa hijabi, to mumina ce. Akwai musulmai da zaka ga ba su sa hijabi, to ba a ce musulmai saboda mai imani ita kadai je za ta iya sa hijabi. Sai Allah ya ce ka gaya